shi yasa nace ma wato irin wannan su ne suke bin irin tunani na Malam Sagiru da ire-irensa. Da wuya ka samu ɗalibin ilimi da ma'anar ɗalibin ilimi mai hankali yana bin wannan tawagar, wallahi sai wawa sai jahili kakab. Da wuya ka samu ɗalibin ilimi ɗaya daga wawa sai jahili. Duk da cewa shi wannan yayi tashanci yayi zage-zage, to iya inda muke da ido, iyaka inda muke da na cewa nan ne za mu tanka ka. Zage-zage kuma da kaje kai wannan ba shi da makaranta, ba mu iya ba. mu muna da tarbiyya, mu karatu mukai, mu ba 'yan tasha ba ne. Idan ka aiko da saƙo, a cikin saƙon akwai zage-zage akwai tashanci, to sai mu tace, sai mu tsame abin da mu muka iya, sai mu baka amsa. Wanda ba mu iya ba kuma sai mu bakka da kai da 'yan tasha su baka amsa ire-irenka. Akwai wani bawan Allah wanda na taɓa haska shi, na ce jahili ne, shi ma ya fito ko akan mimbari ne. Kaga irin wa'annan in ba a tashi tsaye ba, wallahi in ba a tashi tsaye ba, ba a ɗau mataki ba, ire-iren wa'annan wallahi sai sun garzaya suna ƙauye suna halakar da al'umma, sun haifar da boko haramun, sannan a zo a rasa yanda za a yi. Sun dasa wa mutane mummunar aƙida, sun batar da al'umma da sunan da'awar sunna. Kai ga ka jahili, kuma ga ka da mummunar aƙida. Kwanaki na haska shi yana ayyana mutane, yana kama sunansu, yana ce musu kafirai. To yanzu shine yanzu kuma sai ya fito ya tashanci yayi zage-zage. To daga cikin abin da kai zan ɗau abin da jahilcinka ya bayyana, sai in haska wa al'umma, sannan na buɗe waya. Shi ma yana daga cikin tawagan Malam Sagiru. Tsaya ku ji abin da yake cewa. Wallahi duk jahilai ne suke bin abin. Tsaya ka ji. Wallahi ko abubuwan da ka faɗa ba su wa'azi ne wasu. Wallahi ko abubuwan ba su wa'azi ne wasu. Wai shi wannan diredi, wannan kaddi kuma diredi, yadda yake bibiyan kuskurakuran dakta, malaminsa fatawa da mummuna kan tasba. Ka duba kwanan dawa tasba a karantarwar tasba. Wani ɗalibai kanana sun san matsayin tasba. Me ya ce ba malamin sa kan tasba? Me da malamin sa wani ba da mummunan fatawa kan tasba? Wani duk manyan malamin kasar da masu na tafsiri. Amma ya ba da mummunan fatawa kan tasba? Me ya ce masa? Shi wannan diredi. Kuran malamin sa da su rututu ba lokacin zaba ne kawai. Amma ta da gyara masa sai datta a tun lokaci munimiyar dan Allah. To, a takaice dai kun ji abin da ya ce. Kun ji abin da ya ce. Kai, kaga wayannan mutanen, ni wallahi babbar matsala ta da su da suka ce su ahlus sunna ne. Kaga wayannan mutanen, wai yanzu bayani yake akan wani malami cewa ai an wadatta raddi, da haka ga wani malaminsa a fahimta ta da ni yake, kuma a fahimta ta da Prof Sani Rijiyar Lemo yake. Wai ga malamina ya ba da fatawa akan carbi. Kaji jahili. Ya ce ya halatta a yi amfani da carbi, ya kawo bisa sharuɗa. To daga cikin abin da shi wannan jahilin yake gani, ya kamata a yi wa dakta raddi, a yi wa profeso raddi, da yake jahili ne shi, bai karanta mas'alar ba, bai santa ba kwata-kwata. To wai irin waɗannan jahilan su ne suke shigowa da rigar sunna. Ni na rasa to mimbarin a ƙauye ne ya samu wa'yansu gidadawa jahilai
ya tara su yake wannan surutan ko abin nin ma gaskiya ba a garin da ɗaliban ilimi suke ba, sai dai a garin da jahilai suke. Ko baki bai iya ja ba, wannan mutumin shine kwanaki na haska shi yana kama sunan mutane yana ce musu arna. Kana jahili kana kafirta mutane. Wai yanzu akwai irin kusakurai da ya kamata a yi wa malam wani raddi. Daga ciki shine fatawar da shi malam wani din ya bayar akan carbi, ya halatta a yi amfani da carbi. Dan Allah yanzu sai an ce ma jahili ne kai, dan Allah. Jahili ne shi fa bai san shi jahili bane, jahilin ma murakkab, alladhi la yadri wa la yadri annahu la yadri. Daman mas'alar carbi mas'ala ce wacce in ba jahilcin ka ba, dan wani ya fito ya ce ya halatta a yi amfani da carbi, ya faɗi sharuɗa wanda irin wannan maganar in ka ce duk wanda ya yi ta sai ya kai masa raddi, kamar yadda kai a jahilcin ka ai ka ɗauka, to malaman sunna nawa ne a baya za ka yi wa raddi? Shi a wautarsa, shi a jahilcinsa, shi a daƙiƙancinsa, shi ne in malami ya zo ya ce ya halatta a yi amfani da carbi, saboda shi wawa ne wannan, saboda shi jahili ne, to sai a fito a yi wa malamin raddi, ai kaza ya zai ce ya halatta a yi amfani. Kaji wawa, kaji jahili, kaji soko. Wai irin waɗannan fa su ne mabiya malam Sagiru, irin waɗannan ire-iren waɗannan masu tunanin boko haramun. Kwanaki ya zo ya ringa kama sunayen mutane yana ce musu kafirai, irin waɗannan wawayen. Ka gan shi aka kaman mai hankali, ka gan shi aka kaman malami, amma tsagwaron jahili ne. Yanzu dan Allah yanzu ka fito a gaban ɗalibai ka zo kana cewa ai wa malam wani raddi saboda ya ce ya halatta ai amfani da carbi. Kai yanzu a gaban ɗalibai ka faɗi wannan, kai yanzu a gaban ɗalibai ka faɗi wannan, har da cewa wai malaman ƙasar nan da yawa akan haka ai suka tafi. Malaman ƙasar nan, wato addinin nan na ƙasar nan ne a matsayinka na wawa, a matsayinka na jahili, addinin na wannan ɗan ƙasar ne. Kai, to irin wa'annan ne mabiya malam Sagiru fa, irin wa'annan ai dole mu samu matsala cikin tafiyar sunna inda irin wa'annan jahilai suna tsoma baki. Shi yasa wa'in suke cewa law sakatal jahilu lamaktalafa nasu, da irin ka jahili zai yi shiru to da jama'a ba su samu sabani irin na zage-zage da ake yi ba, ire-iren ka in suka yi shiru. Yanzu matsalar carbi har ya kai wani matsala da kai zaka ambata a matsayinka na jahili, malam wane ya ce ya halatta a yi amfani da shi, da haka wajibi ne a fito a yi masa raddi. Kaji wawa, kaji gabo, kaji jahili. Wai kuma a haka ya fito yana tada jijiyoyin wuya, kai ka ce wani abu ya zo da shi na ilimi, kai ka ce wani abu yake faɗi wanda ɗalibi ya kamata ya kalla. Wallahi kun cutar mana da tafiyar sunna, wallahi shigo mana da irin wa'annan jahilan da kuka yi, wallahi kun zalunci manzon Allah. Shigo mana da irin wa'annan wawayen da kuka yi, wallahi kun ha'inci annabi Muhammadu. Shigo mana da jahilai cikin tafiyar sunna, ba abin da zai haifar face ya haifar da matsala a cikin tafiyar sunnar. Saboda ku duk wani wawa, duk wani jahili, duk wani soko, inda za ku ɗauko abu ya goyi bayan ku akai, ba kwa duba illar da yake tattare da shi na jahilci, ba kwa duba illar da yake tattare da shi na wauta. In dai zai bi ku akan ra'ayinku to naku ne, za ku ajiye shi akan mimbarinku, za ku ajiye shi akan kujerarku, ba za ku yi tunanin barnar da zai wa addini ba. Yaya za a yi kishin sunna da jahilci? Yaya za a yi kishin sunna da jahilci? Yaya za a karantar da sunna da jahilci? Yaya ba zai yiwu ba. In ana batun sunna, batun ilimi ake yi. In ana batun sunna, batun nagarta ake. In ana batun sunna, batun hankali ake.
idan ana batun sunna batun nutsuwa ake, ba batu ake na wauta ba, ba batu ake na jahilci ba. Yanzu kaga yanzu shi wannan kungurmin jahili murakkab alladhi la yadri wa la yadri annahu la yadri, jahili baka sani ba kuma baka sani ba. Yanzu mas'ala ta carbi yanzu hatta kai a wajen ka jahili a fito ayiwa malam wani raddi, ayiwa malam wani kaza, kaga wannan ka haska tsuliyarka, kai tsirara da yake wawa ne kai ai gani kake irin wani abu ka kawo babba, ya kamata ayiwa malam wani raddi saboda ya ce ya halatta ayi amfani da carbi. To irin wa'annan fa su ne suke da a wasu sunna fa, irin wa'annan su ne suke goyon bayan malam Sagiri da ire-irensa, irin wa'annan wawayen, irin wa'annan jahilan, irin wa'annan sokayen. Wai mas'alar carbi, wai daga ciki yana kawo ai wane ya kamata a yi masa raddi, wane ya kamata a yi masa raddi saboda ya yi abubuwa na kusakurai, ya yi abubuwa na ba daidai ba. Daga cikin abin da ya yi na ba daidai ba shine ya ba da fatawa akan a yi amfani da carbi ya halatta. Kaji wawa, kaji jahili. Yanzu in mutum ya ba da fatawa akan wannan shine dole a fito a yi masa raddi. Ka san malaman da zaka rushe? Jahili, ka san malaman da zaka yi wa raddi? Jahili, ka ma karanta mas'alar kuwa? Sai ku karanta littafi ɗaya biyu kawai saboda wawaye ne ku jahilai, sai ku fito kuna lazumta wa mutane wa'annan littattafan da kuka karanta ɗaya biyu. Haka ake ilimi, haka ake raddi, haka ake bincike akan mas'ala. Wallahi abin takeici, ku yi haƙuri, na ɗau zafi. Irin wa'annan wawayen ne suke bin malam Sagir, ire-iren wa'annan jahilai. Kaji mas'alar tarbi dan Allah a wajen ɗaliban ilimi har mas'ala ce ta tayar da jijiyoyin wuya dan Allah. In dai mutum dan ya bada fatawar halaccin a yi amfani da tarbi kawai shikenan a zo a yi masa raddi, kai ka san malaman da za ka yi wa raddi? Wawa jahili, ka san malaman da za ka yi wa raddi? Ka san jigajigan malama na sunna da za ka yi wa raddi? Jahili, kai a wajenka wani ƙwarewa kai, kai a wajenka wani burgewa kai, ka kawo abin da ya kamata a yi raddi ba a yi ba. Wallahi kun cutar da mu, wallahi kun cutar da mu, wallahi kun zalunce mu, kun zalunce mu, wallahi kun cutar da mu. Jahilai kawai wa'anda ku ba ku sani ba kuma ba ku sani ba. Sa'in nuna muku shi saboda in kun je wucewa da kilif ɗinsa ku san wawa ne, jahili ne. Sa'in nuna muku fuskarsa. Shine kwanaki na haska shi yana ambatan sunayen mutane yana kafirta su. Tunanin boko haramun ne da shi, aqidar boko haramun ce da shi. Wawa jahili soko, baka sani ba kuma baka sani ba. Kun gan shi ya samu wani ƙauye kawai yana halakar da al'umma. Ba gidaje, ba kai karatu ba kuma baka san ba kai karatun ba. Kawai ka samu jama'a ba shi karatu ba, kawai ka je wani ƙauye kana halakar da su. Aqidar boko haramun ce da shi. Kwanaki na haska shi yana kama sunayen mutane yana ayyana su, yana cewa kafirai ne. Yanzu kuma ya tsomo baki shi ma. Kai gaskiya malam Sagiru ko inda a ce za ku yi tunani, ku zauna ku nutsu, ya kamata a ce ku yadda cewa ku dinnan ba akan daidai ai kuke ba. Saboda duk waɗanda suke bin ku akan irin wannan abun wawaye ne, jahilai ne. Wawaye ne, jahilai ne. Daga ɗan tasha sai jahili, su ne suke bayan ku a irin wannan. Amma har yanzu ban ga ɗalibi na ilimi ɗaya da ya ce ya goyi bayan ku ba. Sai dai ɗan tasha, sai dai jahili, sai dai soko, sai wawa. Wai mas'alar carbi, mas'alar carbi daman mas'ala ce na mutum ya bada fatawa sai an zo an masa raddi da yake kai jahili ne, baka karanta mas'alar ba. Irin ku ne ku karanta littafi ɗaya, littafi biyu, sannan ku zo kuna bada fatawa, kuna badda a mutane soko, jahili.
wallahi malam Sagiru ba ku yi mana adalci ba, ba ku yi sunnan manzon Allah adalci ba, wallahi ba ku yi mana adalci ba. Wannan abun muka jiba muna faɗi. Duk wani soko, duk wani jahili in kuka kawo ra'ayi ya goyi baya sai kun haska shi ga al'umma, sai kun sa al'umma suna bin sa yana halakar da su. Duk wani soko, duk wani jahili kawai ku so kuke yi jama'a su goyi bayan ku yu kawai, kowane jahili kawai yazo yu shikenan. Haka ake sunnar. Sunna bata buƙatar taron yuyuyu, wallahi ɗaya ne kwakwara sunna take da buƙata, amma bata buƙatar jahilai, bata buƙatar wawaye. Mutum mai ilimi ɗaya aka samu ya wadatar, amma duk ku tara jahilai da wawaye. Yanzu irin waɗannan yanzu dan Allah ba abun kunya bane a ce ma suna da mimbari har suna gaya wa al'umma wani abu ma. Irin waɗannan masu tunanin boko haramun kuma ga su jahilai, amma ku a'a ta yi muku daɗi, magoya bayan ku ne saboda yawa kuke so, saboda kawai ku yu kowa zai bi ku kawai a biyo ku. To wallahi mu dai ba ma buƙatar irin waɗannan jahilan. In kuka goyi bayan mu kuna jahilai Allah ya isa, idan ma kuka goyi bayan mu kuna wawaye Allah ya isa tsakanin mu da ku. Wallahi ba ma buƙatar irin ku, wallahi ba mu buƙata, ba ma buƙatar jahili. Ku je can gurin su malam Sagiru, ku je can ku ci gaba da goyen bayan su, amma kuka goyi bayan mu ma Allah ya isa. Saboda in kun goyi bayan mu a mas'ala guda ɗaya, to za ku zo kuma ku yi barna guda dubu, saboda ku din jahilai ne, ma'aunin ku ba karatu bane. To duk wanda zai biyo ka ya goyi bayan ka, in dai ma'auninsa ba karatu bane, jahilci ne, wallahi in yayi tarayya da kai cikin mas'ala guda ɗaya sai jahilcinsa ya kai shi ya saba maka cikin mas'ala dubu. Saboda kai din da ilimi kake aunawa, shi kuma din da jahilci yake aunawa. Ba ku hango wannan matsalar ku. In dai za su zo su goyi bayan ku kan abu ɗaya, ba ku hango barnar da za su yi wa sunna, ba ku hango illar da za su yi wa ahli sunna. Kawai ku sun goyi bayan ku shikenan. In ba jahili ba ka ce wai wane ba a yi masa raddi ba saboda ya ba da fatawa akan carbi. Wallahi akwai bacin rai, ku yi haƙuri, akwai bacin rai, akwai takaici. Baki bai iya ja ba jahili. Shine na haska kwanaki yana ambata sunan mutane, yana kama yana ce musu jahilai, wawa, jahili, soko, baka sani ba, baka san baka sani ba. Ka tara wani gashi kamar ahli sunna. Allah ya sa mu dace, Allah ya kyauta. Shi yasa dole wallahi fa sai mun tayi tsaye fa, wallahi sai mun tayi tsaye. In ba haka ba wa'annan sai sun zo mana da wata da'awar da sunan sunna, bid'a ce za a sa mata rigar sunna. Sai mun tashi tsaye, wallahi sai mun tashi tsaye, sai mun tashi tsaye, sai mun tashi tsaye. Dole sai mun yi tankaɗe, mun yi rairaya. Wallahi ba za ku zo ku ɓata mana nan da a wasu sunna ba, kuna jahilai. Wallahi ba za ku zo ku ɓata mana nan da a wasu sunna ba. Da a wasu sunna wallahi ilimi ne, wallahi. Kuma malaman sunna wallahi da iliminsu suka ci nasara, wallahi ba da irin wannan jahilcin naku ba, ba da irin wannan wautar taku ba. Wallahi Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yana daga cikin wanda ya ba da irin wannan fatawar da kai wawa kake ganin cewa ya kamata a yi wa wancan raddi saboda kai baka karanta ba, saboda kai a jahilcinka kawai in ka karanta littafi ɗaya shikenan. Saboda kuna da fikira ta khawarij, shine saurin badda a mutum. Shi fa yanzu a wawancinsa fa a jahilcinsa, tunda wancan malami ya ba da fatawa na a iya amfani da carbi, shi a wautarsa a jahilcinsa ya kamata a zo a ce masa ɗan bid'a. To kai zo ka ce masa ɗan bid'a, wawa jahili, kai zo ka kirawo shi da ɗan bid'ar. Wallahi abin akwai ban takeici. Wayannan wawayen, wayannan jahilan su ringa tsomo baki cikin matsala ta ilimi. Allah ya kyauta, Allah ya sa mu dace. Ga number nan nasa,
tsan ƙara nuna muku shi don ku gan shi da kyau. Kwanaki ya ringa kama sunayen mutane yana ce musu arna, kuma ka san wai ko ahlus sunna fa, ahlus sunna ya ringa ayyana sunansu yana ce musu arna, ahlus sunna fa. Amma su malam Sagiru suna tare da shi, kun gan shi nan ko kai in ka gan shi ka ɗauka ahlus sunna ne. Wallahi kun cutar da mu malam Sagiru, kun cutar da ahlus sunna, kun zalunci ahlus sunna wallahi. Kowane wawa, kowane soko, kowane jahili yana tare da ku, amma ma'abota ilimi kam sun san cewa wannan tafiyar ba za ta haifar wa da sunna ɗa mai ido ba, ba sa tare da ku. Irin waɗannan wawayen ne suke tare da ku a cikinta, irin waɗannan jahilan ne. Yanzu fada za ka ba da dama shi ma malam Sagiru fa ka ce masa me hukuncin amfani da tarbi, me hukuncin malamin da ya zo ya ce a iya amfani da tarbi. Shi ma malam Sagirin da za ka ba shi wannan cewa zai ma ɗan bid'a ne, ayyana shi zai ce masa ɗan bid'a. Irin wannan tawagar su ne irin tawagar malam Sagiru fa. Haba da Allah, wala kun cutar da ilimi, kun zaluntar da ilimi, kun cuci ahli sunna. Duk wani wawa kun shigo mana da shi cikin tafiyar sunna, duk wani jahili. Su wancan yaron ɗan Libya, yanzu ɗan Libya in ka bibi irin waɗanda yake halakawa, wannan yaron daktawa yake da sunan sunna. Kuma wallahi duk wanda ya halakar, wallahi summa tallahi kuna da kamasho, ku da kuka sawo shi. Wallahi duk wanda ya halakar, wallahi duk wanda ya halakar zunubin yana kanku. Wallahi kuka shigo mana da shi cikin tafiyar sunna. Yanzu wannan ga wannan jahilin shi ma wannan sokan, kwanaki na haska shi yana ayyana mutane yana ce musu kafirai, wawa. Wai yanzu irin burgewa zai yi, irin shi zai yi abu na ya burge, ya kamata ayo malam wani raddi dan ya bada mummunar fatawa akan carbi. Kaji wawa, kaji soko, kaji jahili, bai karanta ba, bai sani ba, kuma bai sani ba. Wannan ka'idar idan za a yi amfani da ita a ɗabbaƙa ta, kai ka san waɗanda za a rushe. Soko jahili, kawai ka karanta littafi ɗaya, kawai ka ɗauka ka san komai. Kaga irin waɗannan illar da za su yi wa sunna ko na rantse da Allah sai ta fi illar da 'yan bid'a za su yi wa sunna. Irin waɗannan sai sun ja al'umma zuwa ga halaka, saboda ahlus sunna yanzu sun waye, ba wani ɗan bid'a da ya isa ya zo ya yi musu illa, idansa a buɗe yake. Amma ire-iren waɗannan wawayen wallahi illa za su yi musu ba su sani ba, saboda kallon ahlus sunna suke musu, kallon masu ilimi suke musu. Amma jahilai ne, wawaye ne, tunanin khawarij suke da shi. Allah ya kyauta, Allah ya sa mu dace. Shi yasa wallahi kun zalunce mu, wallahi mu ɗaliban ilimi kun cuce mu, wallahi kun ci amanan mu, kun ci amanan manzon Allah, kun ci amanan malaman sunna. Kowane jahili sai ku kagabo mana shi cikin tafiyar sunna, ba kwa tunanin illar da zai wa sunna, kawai saboda yana da wata sifa da kuke da irin ta zage-zage, ta cin mutunci, ta 'yan tasha. Kawai shikenan ku bukatar ku ta biya. Yawa sunna illar bata gano ku ba, yayi jahilci bata gano ku ba, ya batar da mutane bata gano ku ba, kawai don kun yi tarayya cikin tashanci, kawai don kun yi tarayya cikin rashin tarbiyya. Kawai shikenan ba ku hango illar da zai wa sunna. Allah ya kyauta, Allah ya sa mu dace. Wallahi akwai takeici. Kaji dai jahili, malam wani ayi masa raddi dan ya bada fatawa mummuna akan carbi. Malam wani ayi masa raddi, an ki ayi masa raddi, shi yana ganin wannan cin amana ne. Shi yana ganin wannan kungiyanci ne saboda jahili ne. Allah ya kyauta, Allah ya sa mu dace. Amma wallahi kun zalunce mu, kun cuce mu, wallahi kun zalunce mu. Irin wayannan wawaye ba abin da za su haifar na ci gaba a tafiyar sunna. Shi yasa yanzu zaka ga da wuya a ce ga wani ya fahimci sunna, kawai magana hayaniya ake yi. Dole ai magana hayaniya, wayannan jahilan da kuka tara suna saka baki, dole a ringa magana hayaniya.
babu nutsuwa, duk kun rikita tafiyar sunnar da wayannan jahilan. Wallahi kafin ka ga wani ya fahimci sunna, hanna ma manta, sai dai irin su dan Libyan nan tunda aka fara wannan da'awar ta rashin mutunci, tunda aka fara wannan da'awar ta zage-zage, tunda aka fara wannan da'awar ta rashin tattauna mas'ala a ka'idodi na karatu, ba wanda za a zo a ce gashe sai wannan dan Libyan da aka kakaba masa shi ma ya fahimci sunna. In ba ire-iren su ba wani wanda zaka dauko ka ce wa ya fahimci sunna. Allah ya isa, wallahi Allah ya isa, kun zalunce mu, wallahi Allah ya isa tsakanin mu da ku. Allah ya kyauta. Ka ganshi wani wawa, wani soko, wani kazami, ka je ka tara mutane kana batar da su, jahili, baka sani ba kuma baka sani ba. Shi ai gani yake tunda ai mas'ala ta carbi kaza, tunda wani ya bada fatawa lalle wajibi ne ai masa raddi. Kaji wawa, kaji soko, kaji jahili. Ku yi haƙuri wallahi, za ku ga nayi abin da ban saba ba, akwai ban takeici wallahi. Allah Allah ya kyauta. Ban saba ba wallahi, akwai ban takeici wallahi. Akwai ban takeici. Ilimi in ya koma hannun irin wayannan wawayen, ai an yi asara. Irin wayannan jahilan ai an yi asara. Shi yanzu gani yake wani abu ya zo da shi babba. Shi yanzu a jahilcinsa gani yake a'a shi yayi ai ya kawo malam wane ya bada fatawa akan carbi, da haka yanzu ba a fito an yi masa raddi ba, an yi kungiyanci. Kaji wawa, kaji soko, kaji jahili. Allah ya tsare mu, Allah ya kyauta, Allah ya sa mu dace. To ba za mu biya maka ai karatu ba, ba za mu biya maka karatu ba, kai ba karatu za mu biya maka ba, da mun ɗauko ma mas'alar mun tattauna ta, amma kai ba karatu za mu biya ma ba. Ba za mu baka karatu a banza ba jahili, ko ma makaranta, kawai dai mun haska tsaraicinka ne. Ba za mu baka karatu a banza ba, mun haska tsaraicinka ne, kawai kayi tsirara mun haska. To irin wayannan wai hatta kai su ringa sa baki, gaskiya malam Sagiru ba ku kyauta ba wallahi. Wallahi ba ku kyauta ba, kun cutar da tafiyar sunna wallahi. Kowane wawa, kowane jahili kun kakaba mana shi cikin tafiyar sunna. Haka ake sunnar? Idan haka ake sunnar ta kai yanzu, da karatu ake warware masail na addini, ba da zafin kai ba, ba da hayakin kai ba, da karatu ake warwarewa, tattaunawa ake, da haka ne ake fahimtar sunna, amma ba da irin wayannan ba. Wallahi abin akwai ban takeici, ku yi haƙuri. Wallahi akwai ban, duk wanda ya san ciwon karatu wallahi dole ya ji haushi. Duk wanda ya san wahalar karatu dole ya ji haushi. Duk wanda ya san zafin karatu dole ya ji haushi wallahi. Duk wanda ya san muhimmancin ilimi wallahi dole ya yi takeici. Irin wayannan wawayen suna tsoma baki, irin wayannan jahilan suna tsoma baki, wai da sunan malinta. Shi ya zaci wani abu yayi na burgewa, ai malam wane ba ai masa raddi ba, ya bada mummunan fatawa akan carbi. Kaji jahili, banda rashin ma sanin ma mas'ala, banda ma rashin karatu. Mas'ala ta carbi wata mas'ala ce wacce za a zo malam wane ya, kuma wani abu ma da ba sai wa malaman adalci shine dukkanin wani malami da yace a iya amfani da shi sai ya kawo quyid, sai ya kawo quyud dole. Duk wani malami ba haka suke barin abin mutlaqan ba wallahi, sai sun kawo to ka ai kaza, ka ai kaza da ka ai kaza, saboda su ware su bambanta da yan bid'a. Duk wani malami da zai zo in karatu kuma kai a cikin littafin haka ne. Haka Ibn Taymiyyah yayi, haka Imam An-Nawawi yayi, haka Ibn Hajar yayi. Hatta
Sheikh Usaimin, kuma in suka zo za su faɗi afdal, amma za su ajiye abin a ƙa'ida na karatu, ba irin ku jahilai masu ajiye shi a ƙa'ida ta jahilci ba. Kuma in suka zo sai sun ambaci quyut, su ce to in an yi amfani da shi banda kaza, ka ai kaza da shi, ka a sa shi a kaza, ka ai kaza, duk dan a kiyaye. Sannan kuma su ce kaza ba bid'a bane saboda kaza duk aka suke tattaunawa. Amma kaji wawa jahili, shi har gani yake ma an bada mummunan fatawa saboda an ce jaizi ne a yi amfani da carbi, gani yake an tada Najeriya, gani yake wajibi ne a fito a yi wannan malamin raddi. Sai dai kai jahili zaka tafi ka ne masa raddi, sai dai kai wawa wanda baka yi karatu ba, baka san yadda ake karatu ba, zaka fito kai masa raddi da irin ka kuma jahilai wawaye. Amma mu ɗaliban ilimi mun san mas'ala ce wacce take da saɓani a cikinta, wanda akwai ahlus sunna da yawa da suka ɗau fahimtar da ka fito kana tada jijiyoyin wuya kana ba ai wa malam wani raddi ba. Kafin sa akwai wa'ansu a baya da yawa wanda fahimtar su kenan. Kuna ɗaukan addini, kuna ɗaukan sunna da wani mizani na wauta, da wani mizani na jahilci, ba mizanin karatu ba. Ku ne za ku karantar da sunna, ku za ku karantar da sunna. Allah ya samu dace. Tsa'in ɗan ɗaukira. Allah ya kyauta, Allah ya samu dace. Hai. Wallahi akwai ban takeici, akwai ban takeici, akwai ban damuwa wallahi. Irin wannan wawaye suna tsoma mana baki wallahi. Na sa number kira, zan tashi. Wallahi akwai ban takeici. Akwai ban takeici, akwai ban damuwa. Irin wayannan masu tunanin Boko Haramun din, wai suna ganin su ne suke kishin sunna da jahilci. Kai ka taba ganin an yi kishin sunna da jahilci? Ai sai dai ayi barna, sai dai a haifar da Boko Haramun. Ai kishin sunna da jahilci, ai ba a kishin sunna da jahilci. Ai saboda sunna ilimi ce, batun ilimi ake cikinta, ba batun jahilci ba, batun karatu ne. Wallahi akwai ban takeici, akwai ban damuwa wallahi. Kamar kai kuka ka ji wawa jahili yana tsoma baki cikin mas'ala ta addini, bai ma san inda ma aka dosa ba, haka wai zargin wa'ansu yake yi. Wallahi kun cutar da tafiyar sunna, wallahi kun zalunce mu, kuma kun zalunci duk wani ɗalibin ilimi, kun zalunce shi wallahi, kuma kun zalunci malaman sunna wallahi. Shigo da irin wannan wawayen jahilai cikin tafiyar sunna, suna barna saboda ku ba ku san darajar ilimin ba ku yi ba. Wallahi duk wanda ya san darajar ilimi, wallahi duk wanda ya karatu ya san wahalarsa, wallahi ba zai goyi baya waɗannan wawayen jahilan ai su goyi bayansa ba. Saboda in sun goyi bayansa a mas'ala ɗaya, to canki in canka ne, loki aka buga. Za su saba masa akan mas'ala ta daidai guda 1000, saboda su ɗin abin da suke aunawa, suna aunawa ne da jahilci, suna aunawa ne da rashin sanin su da wautarsu, da shi suke aunawa ba da karatu ba. Allah ya kyauta, Allah ya samu dace. Wala akwai takeici, ba wanda ya kira, zan tashi. Akwai takeici wallahi, akwai damuwa wallahi. kullun in naga irin wa'annan wawayen, irin wa'annan jahilan sun kafa kyamara wai su ma malama ne cikin tafiyar sunna ko, wallahi abin da yake fadowa raina, tafiyar da muka yi, muka bi ta Gamborin Gala, muka tafi ta cikin Maiduguri, ta Kusari, muka haure wannan boda, muka tafi har can garin Chadi,
ina tunanin duk wahalar da muka sha sai wani wawa ya zo shi ma bai yi karatu ba, bai san yadda ake karatu ba, bai san karatun ba, kawai ya zo yana tsoma baki wai da sunan sunna kuma irin wa'annan. Allah ya isa wallahi, Allah ya isa wallahi, Allah ya isa wallahi. Kawai saboda za su goyi bayan ku akan wa'ansu ara naku, akan wa'ansu ra'ayyuka naku, amma duk illar da za su yi wa sunna ba ta gano ku ba, duk barnar da za su yi wa sunna ba ta gano ku ba, saboda kun yi muwafaka da su gurin tashanci, saboda kun dace da su gurin zage-zage, gurin cin mutuncin mutane, ba ku dace da su wajen karatu ba. Ka wannan san zuciya kenan, san zuciya kenan. Allah ya isa wallahi, Allah ya isa wallahi. Assalamu alaikum, ga wani yayi kira. Allah ya isa. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Na'am, ya gida ya ibada, na'am muna jinka. Ya gida ya iyali ya wajen. To alhamdulillah. To ubangiji Allah ba mu tawfiki, Allah ba mu dacewa. Amin, Allah ya sa mu dace. Allah ya saka da. Wato su in ka tsaya ka lura da su waɗannan bayan Allah suna tattauna mas'alar ilimi ne kawai da abin da yake na kiyasi irin nasu da kuma kungiyanci. Za ka ga kamar sun keɓe kansu wani guri daban. In nasu ya zo yi wani abu na kuskure babu ruwansu da masailin da ya magana a kai, su kawai suna tafiya a kan shi dai nasu ne. Amma wani can gefe ya dan samu irin ko tintime ne, ba ruwansu da uzuri ko irin a duba alkhairansa da wane ne, kawai sai sade su dubu. Yanzu dan Allah dan annabi wannan yanko da yake yana magana a reddi in aka ce za a biya ta reddi, su yanzu abubuwan da suke daga watanni biyu na zuwa yau aka ce a duba matsalar reddi tsantsa, wallahi in malamai suka ce su aje karatu su yi mashi reddi, wallahi ba za su iya tsaya ko a gaban mutane ba, ballantana mutum ya hau mun bari ya kudu ba. Ka gani kawai kusan zuciya in dai mutum dan kungiya ne ta cikin shine hakikanin kungiyanci, wannan shine ainihin kungiyanci. Ka gani kawai in naku wani daga wanda yake dan ajin ku ne ko kuma dan tafiyar kare ko dan mazhabar kane ya bi kawai kai daidai ne, amma aka samu wani kurkure kai kawai shikenan. Wannan shine ainihin kungiyanci a addini, wallahi shine ainihin kungiyanci. A yanzu malam, Allah ba mu dacewa, Allah ba mu dacewa, Allah shirye su in za su shirye, in ko ba za shirye ba Allah ubangiji ya tsare bayinsa da dukkan halu suna daga jahilcin su, amma suna zuba jahilci wallahi. Ko mu da ba ɗaliban ilimi ba yanzu muka fara karatu muka fara fahimtar sunna, wallahi mun fahimci cewa a kuskure suke tafiya. Ko mu da yanzu muka fara fahimtar sunna wallahi muka kauce daga ainihin tafiyar da muke, wallahi mun fahimci a kuskure. Wa alaikum salam. Gaskiya na yi ma uzuri, wato a fara yin magana na ji kana ka ce dan Allah dan annabi, to kuma kana cewa a yanzu ne kuka fara karatu kuka fara karatu, sai na fahimci haka. Cewa ne a maganar ka na ji ka ce dan Allah dan annabi. Na kuskure ne ma na alkanawi. Nan ka san kana ji irin yanda aka taso. Yawa Allah ya saka ma da alkhairi. Wato ka san wani abu, ita wannan mas'alar kana ji, wannan mas'alar ta shafi kana ji wannan mas'alar ta shafi mas'ala ce ta saɓani hatta a tsakanin ahlus sunnan ba. Na'am. Ka gani hatta a tsakanin ahlus sunnan ma, amma ahlus sunna sun bambanta da in bid'a kuma a cikin ta. Saboda kaga shi dan bid'a abin da ya dau carbi wani shi'ar na addini, wani alama na addini. Ka gane? Ina fahimta kamalan, ina fahimta. Kaga su kuma ahlus sunna hatta waɗanda suke cewa ya halatta a yi amfani da carbi ba sa ɗaukansa wani shi'ar na addini. To da haka kana ji, amma suna da fahimtar a iya amfani da shi, kuma suna kawo sharuɗa, kada a yi kaza da shi, kada a yi kaza, kada a yi kaza. To wannan shine matsala ta karatu. To in wani ya zo ya ɗau waccan fahimta ta wani malami
to jahilci ne kai ka fito kana ai yayi abu na kaza sai an masa raddi, shi yasa ai na danna wannan. Kaga ai jahili ne shi, bai san a tsakanin ahlus sunnan ma sabani bane. Kawai shi abin da ya dauka ya karanta littafi an ce masa bid'a ne. Akwai malaman da ba su yadda ma a yi amfani da shi ba, amma ba sa ce masa ma bid'a. Dan ba su ma sa shi ma cikin addini ba. Kai abun ma da Ibn Taymiyyah ya ce cewa ya abu ne mai kyau a yi amfani da shi in an gujewa wa'yansu sharuɗa na kaza na kaza na kaza na kaza. To amma kawai wa'yannan jahilan sai su suna tsomo baki saboda wani malami ya bada fatawa ya ce a iya amfani da shi, da haka yanzu a fito a yi masa raddi, ya kauce wa sunna. Allah ya kyauta, Allah ya samu dace, Allah ya saka da alkhairi, ba ma a jin ka sosai. To kage yanzu irin su wa'annan yanzu dan Allah da suka fara fahimta sunna, a haka za su fahimci sunna da wannan haukan naku? A hakan za su ƙara gane sunnar da wannan jahilcin naku? Idan ana batun sunna magana ake ta ilimi, magana ake ta karatu. In kana da shi zo ka sa baki, wallahi muna so. Ai sunna ba ta mu bace mu kadai, kuma ba za mu iya aikin ba, aikin yafi karfin mu. Saboda yanda malaman sunna suka faɗi, yanda Abu Shama ya faɗi, haka ahli sunna a zamanin da suke, zamanin da ya wuce ɗan kaɗan ne, kuma zamanin ma da zai zo ɗan kaɗan ne. To muna da buƙatar ahli sunna masu da'awa, amma ba jahilai ba fa. Ba jahilai ba fa, ba ma buƙatar jahilai. In kana so ka yi da'awar sunna, tafi makaranta, yi karatu, sai ka zo ka sa baki. Kuna ɓatawa, ku ɓata. Allah ya kyauta, wallahi abin akwai ban takeici. Ga wani yayi kira. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Sheikh Alkarai. Na'am, barka da zuwa Sheikh, ya gida ya ibada. Wallahi mun gode Allah, ya kwana biyu, ya kuma iyali, ya ji karfin jiki da sauki sosai. Alhamdulillah ana samun sauki matuƙa Sheikh, wallahi alhamdulillah muna wallahi to ai muna addu'a, muna fatan alheri, Allah ya ƙara muku lafiya, Allah ya ƙara taimako. Amin Sheikh, kuma Allah ya muku. Amin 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 amin, Allah ya ƙara taimako, ya ƙara nasarori, ya ƙara Allah ya ƙara hakuri da jajircewa bisa ga ayyukan karatu da karantarwa da ake ta yi, da kuma hakuri da waɗannan mutanen namu, sai hakuri abubuwan su. Gaskiya ne wajibi ne ma a yi haƙuri, wajibi ne. Wallahi saboda ka duba mutane ne wanda gashi dai ana dawar sunna din, amma kuma an ki tsayawa a yi karatu a fahimce ta da ya kamata, sai a rinka ɗaukar matsaloli waɗanda suke masail wasu far'iyya, wasu masail juz'iyya, a zo a mai da su masail ne na usuluddin da sauransu. Wallahi Allah, sai ka ga mutum ga girma, ga furfura, ga komai, amma kuma shekarun ne kawai da furfura, amma karatun kuma ba a zuwa a yi shi, kuma an ki tsayawa a saurari masu karatun ma, ballantana a tafi akan a jadda. Wallahi shi ne duk matsalolin da ake fama. Wasu abubuwa waɗanda suke, inda mutum yana ko da sauraron ma'abota karatu ne yadda ya kamata da kyakkyawar zuciyar, kyakkyawar manufa, ba zai ringa fadawa cikin wasu abubuwa ko dai na hafuwa ta ganganci, ko kuma dai ya fada wani rudani wanda yake ba shi da tushe. Gaskiya ne. Wallahi saboda haka Allah ya ƙara jajircewa da ku, Allah ya ƙara jajirtar da ku, kuma sai abin da yana da amfani hakan da ake, saboda da yawa yanzu alhamdulillah albarkacin karatun da ake yi da wayar da kan, duk da kau da kai da ake yi daga masu wauta da sauransu, ana ta yi da hakan yana amfanarwa, saboda yana ragewa karkatattu karfi, kuma yana wayar da kan duk masu kyakkyawan niyya da manufa, ko mutum bai karatu ba yana fahimtar gaskiya a kokarin da ake yi din. Allah ya saka da alheri. Amin. Allah ya kara ikhlasi, ya kara tawfiqi, Allah ya sa a tashi lafiya. Jazakumullahu khairan. Amin. Allah ya saka. Ya sallah da yawa, yayi kyau sosai wannan.
wato kaga abin da su ba su gane ba, abin da su ba su sani ba shine kai ni abun ma fa yana ni na rasa yanda zan bullowa abun wallahi. Shi yanzu wannan jahilin fa yana ganin cewa ai ga malam wani ai masa raddi. Me malam wanan yayi ya bada mummunar fatawa akan cirbi. Ya ce ya halatta ayi amfani da cirbi kuma ya kawo ɗan su sharuɗa. Dan haka yanzu ba ai masa raddi ba, an yi kungiyanci. Kaji wawa, kaji jahili. Kaga wannan ke nuna ma bai karanta mas'alar ba, bai san mas'alar ba, kawai ya hau kan minbari yake halakar da al'umma. Yanzu wannan fa sai ya kai ya badda a wani fa, haka suke fa, saboda jahili ne, bai ma san mas'alar ba fa. Sai ya kai ya ce wa wancan malamin dan bid'a dan me zai ce za a iya amfani da carbi a jahilcinsa fa shi yana ganin kamar ai kungiyanci ne ma ya bada mummunar fatawa akan carbi ba a yi masa raddi ba. Kaji jahili kai, idan mutum ya bada fatawa akan carbi ya kawo ya ce a iya yin amfani da shi za a yi masa raddi, ka san waɗanda za ka yi wa raddi? Jahili na ce, ka san waɗanda za ka yi wa raddi? Jahili, ka san waɗanda za ka yi wa raddi kuwa? Waɗanda suka kafa sunna za ka yi wa raddi jahili, wanda baka sani ba kuma baka san ma baka sani ba. Kai, inna lillahi wa inna, wallahi ku yi haƙuri, dole akwai takaici ne ai. Sunna in ta koma hannun waɗannan wawayen, in ta koma hannun waɗannan jahilan, wallahi sai manzon Allah yayi shari'a da mu. Wallahi in muka bar sunna ta koma hannun waɗannan wawayen, waɗannan jahilan wanda basu sani ba kuma basu sani ba. Mas'alar carbi yanzu har mas'ala ce wacce in wani malamin sunna ya bada fatawa akai za a fito sai an ci mutuncinsa, sai an masa raddi, saboda kai jahili ne, baka karanta ta ba. Ka karanta littafi ɗaya kawai, ka zo kana so sai ka badda'ar da mutane. Wai irin fa ya kawo irin abubuwan da daga ciki ya kamata a yi mu wa wa'ancan malaman raddi, shine sun bada mummunan fatawa akan carbi. Jahili shi ai gani yake wani abu suka yi mummuna wanda dole ne sai an musu raddi, a wawancinsa fa, a jahilcinsa, a sokancinsa. Gashi kuma yanda nan kaga wani ahlus sunna da wani farin gashi amma jahili ne, yanda kasancewa wani malami amma jahili ne. Irin wannan maganar jahilan da zai batar waɗanda ba su karatu ba, Allah ya yi yawa da su. Su kuma waɗanda yake goyawa baya tunda a ra'ayinsu ne, to duk halakar da al'umma da zai yi, duk jahilcin da yake ɗauke da shi ba sa gani, haka suke. Tuntuni ni na sani haka suke. Duk munin mutum, duk ƙazantan mutum, duk jahilcin mutum, duk barnan mutum, inda zai raɓe su sai sun wanke shi tatas, sai sun nuna babban malami ne, sai sun nuna aiki yake wa sunna, inda zai bar ra'ayinsu. Duk kuma abin da za ka yi wa sunna na hidima, duk ilimin da za ka bayar na sunna, duk karatunka, duk ƙoƙarinka, in ba ka tare da su a ra'ayinsu, kai mutumin banza ne. Za su zage ka, za su ci ma mutunci, za su aibata ka, duk abin kuma da kake yi ba za su hango shi ba. Haka suke, haka aka ɗora su a kai. Ƙazamai kawai. Kuna cutar da mu jahilai waɗanda ba ku sani ba kuma ba ku sani ba. Wallahi akwai ɓacin rai, wallahi ku yi haƙuri. Irin waɗannan jahilan in ba irin wannan yaran ba sa jin kowane yare. Tunda wawaye ne, tunda jahilai ne, tunda sokwaye ne, irin wannan yaran suke so mu zo mu jahiltar da kai. Kuma ko malaminka ya bugo, wallahi bai isa ya kwace ka ba. In muka ce kai jahili ne ko, musamman ni Alkanawi, wallahi in na sa ma kalmar jahilci ko, sai dai ka je gefe kai zagi. Wallahi baka isa ba, baka haifu ba, ka zo ka kwaci kanka. ƙarya kake wallahi. In kuma zaka gwada, wallahi na sa ma kalmar jahilci, saboda bana sawa sai sharadi ya cika. Ba kawai na ina faɗin ta bane kawai kai tsaye.
sai na karance ka, sai na san ka, sai na fahimce ka. Agara nake kamawa wallahi ina sa ma kalmar jahilci sai dai kai ta lilo. Malamin ka wallahi yana ji yana gani kana lilo, bai isa ya sako da kai ba wallahi. Haka kai ma kana kallon ka kana lilo a sama, baka isa ka sako da kanka ba wallahi. Saboda bana sawa ne da san zuciya, bana sawa ne a'a sai na san ka, na fahimce ka, na tabbatar da yaƙini kai jahilin ne, to in na sa ma kalma wallahi sai dai ka ƙari zage-zage a gefe. Amma ta sawu jahilai kawai, banda jahili. Mas'alar tarbi har wata matsala ce da kake ganin wani ya bada fatawa akai, dan haka yanzu dole a fito a yi masa raddi. Kaji soko, kaji jahili, baka karanta ba, shiru mana. Daga kaje ka karanta littafi guda ɗaya sai ka ɗauka kai yanzu Imamu Malik ne kai, da haka kai ne ai kasan daidai. Wanda ya saba ma ya ɓata, wanda ya kauce abin da kai ka ɗauka ɗan bid'a ne. Wannan fa kwanaki fa nazo na haska shi yana ayyana sunayen mutane, yana ce musu kafirai, karare yake kamawa ya ce musu kafirai. Wannan fa kuma ahlus sunna fa yake kafirtawa, soko jahili wanda baka sani ba, baka sani ba. Allah ya sa mu dace. Ayin tashi. Assalamu alaikum.